Idan wani ya rasa wani kan samu, idan wani ya kwanta wani kan tashi, idan kaya da taro zaka tsinci sisi, idan kaya da sisi zaka tsinci taro. How many give me the taro from you fada da ni why? Who are you kind of balaga do what me? Come on drop. Come on. I know his house. Baka ganin wadda masoya suke in sun yi aure har fa 'ya'ya sun ka haifu. Tsintacciyar mage tana mage amsar na gare ku in kallo. Me na ci na asham balle ne ramuwar sallah. Cikar miya da kurnu, kuda cikin sakainu, damo fura da nono ba a yin shi sai da kwano. Wani tanadi kayan mai. Mala gagari ba he called the soldier. The soldier come beat me. Da ke da ita duk karkashin mulki na kuke wallahi. Kai ma trust talk this way da. Talk din. Trust din bare kuwa. Okay. Kai gurin ai fitina da kai kana ganin Allah ya ga kada alhadin nan kana ganin tsoro ka zaji. Daga sabon kamfanin nan Z-Town Film Production suke gabatar muku da fim mai suna ɗan tsuntuwa. Baba na ɗaka gemu na waje a cikin al'umma ya zama hayaki kadangaren bakin tulu. Musa Eski, sai du'a'i, Nas Puntuwa, Jamilu mai basaja, yan Prince Sonel Zango, Rago baya suna, Maryam Indiya da Sarki Zaria, Fati Keke Zaria, Zainab Z Zaria, duk a cikin shirin nan mai suna ɗan tsintuwa, ba da umarni Lawal So by So, shiryawa Prince Sonel Zango, farin wata shakallo walƙiya alamar ni'ima. Yaro na shi ne. Daga shahararren kamfanin nan Z-Town Film Production ɗan tsintuwa yana nan tafe a gare ku 'yan kallo a sha kallo lafiya.